Barka da kasancewa da ɗan albarka TV. Domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Assalamu alaikum jama'a. Barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci. Barka da kasancewa da ɗan albarka TV, a inda za mu karanto muku sabon littafinmu mai suna Tafarkin So, wacce Khadija Abdullahi Inuwa ta rubuta. A madadin marubuciyar littafi Khadija Abdullahi Inuwa, sai ni Pretty nake cewa ku kasance da mu a cikin littafi mai suna Tafarkin So. Wata haɗaɗɗiyar mota ce ta yi fakin a harabar asibitin. Cikin zafin nama ya fito sauri-sauri gudu-gudu, da dukkan alama yana cikin hanzari ne. Kai ƙasa cikin asibitin ya nufa. Mutanen cikin asibitin na miƙa gaisuwa, wasu ya amsa, wasu kuma ya yi shiru. A haka har ya isa ofis ɗinsa. Ya ajiye jakarsa na ofis, ya shiga bincike. Da dukkan alama akwai abin da yake nema. Ƙarar wayarsa ya katse masa hanzari. Ya cusa hannu a aljihun wandonsa, ya ciro wayar yana mai amsawa. Assalamu alaikum. Ramadan ya amsa masa da cewar, wa alaikum assalam. Umar, har ka tafi ofis ɗin kenan? Alhaji na neman ka? Umar ya cije baki. Na tafi. Yanzu haka ina cikin ofis ɗina. Daman ina son magana da kai akan maganar Khalisat. Ramadan ya ce, ni ma tun jiya ina so mu yi maganar, amma Allah bai nufa ba. Na yi tunanin da ka dawo da daddare za ka neme ni, sai kuma na ji shiru. Umar ya ce, na dawo a gajiye, shi yasa ban neme ka ba. Amma I will be back around 12 PM, zan dawo break. A nan hirar tasu ta zo ƙarshe. Kamar yadda Umar ya ce wa ƙaninsa Ramadan zai dawo break around 12, haka kuwa aka yi. Suna zaune akan kujerar dining sai Umar ya ɗan sosa kai. A gaskiya ina so na fasa auren Khalisat, shi yasa nake so in sanar da kai, saboda wasu ɗabi'u nata wanda ba su yi min ba sam. Ramadan ya yi ajiyar zuciya ya ce, amma ka san yin hakan babban matsala ne ko? Saboda zai jawo maka saɓani tsakaninka da Alhaji, ka sani ai. Umar ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, na sani, ina so in fahimtar da Alhaji. A gaskiya Khalisat ba ta da cikakkiyar tarbiyyar da zan aure ta har ta zama uwar 'ya'yana. Ramadan ya yi shiru saboda ɗan nazari da yake yi. Ya ce, ɗazu da safe Alhaji ya neme ka, kuma ina da tabbacin zaton cewa akan maganar ta yake neman ka, don ta kira sa a waya ta sanar masa da duk wani rashin mutunci da kake yi mata. Umar ya yi shiru, mamaki matuƙa gaske yake yi. Daga baya kuma ya yi ajiyar zuciya, saboda Khalisat ba ta da tarbiyya ko kaɗan, balle kunya, shi yasa ta kira sirikinta ta sanar da shi wannan mummunan lamari. Amma turƙa shi, ba haka aka so ba, wai haihuwa da damuna. Ramadan ya katse shi ta hanyar cewa, ni ma na yi mamaki matuƙa da har ta iya kiran uban saurayinta ta sanar da shi abin da ke faruwa a tsakaninta da ɗansa. Amma daga baya sai na tuna ba ta da cikakkiyar tarbiyya, balle ta ji kunyar yin hakan. Kawai ka share. Umar ya ce, ba abu bane mai sauƙi da zan iya mantawa da shi. Hakan na nuna min cewa Khalisat ta cikakkiyar mara kunya. Kaga ko aurenta aka yi, akwai matsala kenan. Gama faɗin haka ke da wuya ya miƙe ya nufi ɗaki ya zauna akan gado. Shigowar umminsa ya sa shi sakar murmushi, wanda hakan ya ƙara masa kyau. Fuskar Umma a murtuke, da dukkan alama ranta a ɓace yake, saboda tana kusa da Alhaji lokacin da Khalisat ta kira Alhaji ta sanar da shi abinda ke faruwa a tsakaninta da Umar. Sai Ummi ta ji ta ƙara tsanarta, daman ba son ta take yi ba ko kaɗan. Wai kai ashe mara tarbiyya zaka aura? Baka sani ba, wannan yarinya akwai ja'ira. Alhaji ta kira take sanar da shi, wai kana wulaƙanta ta, baka kulawa da ita. Ashe mara kunya ce Khalisat ɗin? Umar ya miƙe cikin zafin nama. Ki yi haƙuri Ummi, wallahi ni ma ban ji daɗin abin da ta aikata ba, amma ki yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba insha Allah. Ummi ta turo baki. Kai ma da laifinka, ga mata da dama a gari, amma ka rasa wacce kake so zaka aura sai mara kunya? Umar ya ci gaba da rarrashinta. Ko da ya koma wajen aiki, hankalinsa duk akan maganar Khalisat yake. Ya rasa ta hanyar da zai bullo wa Alhaji akan ta a fasa auren. Doctor, kayi bako.
Nurse ta katse masa tunaninsa ya ce okay ki ce ya shigo. Ta ce no, yana can wajen reception. Miƙewa ya yi yana mamakin waye ya zo neman sa wanda bai san office ɗinsa ba. Ko da Umar ya nufi wajen bakon sai ya ga bakon fuska. Ya miƙa masa hannu suka gaisa ya ce kai ne Dr. Umar Hayat? Umar ya ce yes ni ne. Waye kai? Me yasa kake nema na? Bakon ya ce na san daman dole zaka min wannan tambayar amma ba su da amfani a wajena. Abin da ya kawo ni wajenka shine in sanar da kai cewa ka fita hanyar Khalisat ka sa a fasa auren ku, in ba haka ba ni dan sako ne. Umar ya shiga mamaki sai bakon ya juya zai fita daga asibitin. Doctor ya sha gabansa. Look, ban gane me kake nufi ba. Bakon ya bangaje shi ya wuce. Umar ya koma office ɗinsa cike da tunani kala-kala. Ya rasa me ke faruwa saboda tsabar rikicewa. Da misalin karfe 10 na dare ya nufi gidan su Khalisat. Tana fitowa cikin yanga ta buɗe ƙofar motarsa ta shige. Tana shiga ya burka motar yayi ta luluka tafiya bai ce da ita komai ba. Ita ko sai tambayarsa take amma yayi banza da ita. Bai tsaya ko ina ba sai a wani duhun daji ya fito da ita a fizge. Ke me yasa kike kokarin shiga tsakanina da iyayena? Kuma wa kike turowa yayi min barazana? Babu alamar wasa a fuskarsa. Hakan ya tabbatar masa da cewa ransa ya ɓaci. Sai ta fashe da kuka. Ni ba nema nake na shiga tsakaninka da iyayenka ba. Kai haƙuri ka mayar da ni gida. Ya damƙo ta jikinsa manne da nata. Har sautin numfashin juna suke ji ya ce, kin ga alamar wasa a fuskata? Ki bani amsar tambayar da na yi maki ko kuma in tafi in barki a nan ke kaɗai. Gabanta ya faɗi ta ce cikin sautin kuka. Baka kirana, baka kulawa da ni shi yasa na yanke hukuncin sanar da Alhaji abin da yake faruwa. Saboda shi kaɗai zai iya kawo ƙarshen rashin mutuncinka, amma dan Allah kai haƙuri. Darling, I'm sorry. Wani wawan mari ya sakar masa. Baki da hankali, to bari ki ji in sanar da ke wani abu guda. Ko meye zaki ba zan taɓa son ki ba, kuma na fasa auren ki saboda baki da qualities ɗin da nake so mace da su. Kuma ki sanar da wanda kike turowa ya min barazana cewa na fi ƙarfinsa ko shi waye, kuma bana son ki. Mutuwa tsaye ta yi, hawa yake kwararowa idanuwansa. Umar ya nufi wajen motarsa ya buɗe kenan zai tafi, ta rungume shi ta baya. Na san ban yi daidai ba, amma ka fahimce ni. Kar ka bar ni darling, ba zan iya rayuwa in babu kai ba. Kai haƙuri, kuma maganar barazana da kake yi ban san komai akai ba. Ya juya ya hankaɗa ta, ta faɗi a ƙasa, ya ja motarsa ya fice. Ihu take saboda dajin babu kowa, ga duhu duk tsoro ya cika mata ciki. Har kusan su ma ta yi saboda tsoro. Ta ruɗe sosai. Ta nufi bakin titi. Ta daɗe kafin Allah ya koro da wani mai mota ya ɗauke ta. Ko da ta koma gida, ɗakinta ta nufa kai tsaye ta faɗi akan gado. Tana rera kuka mai tsananin cin rai. A bar tausayi. Shigowar Ma'ida ya sa ta ganta tana kuka cikin sautin kuka. Khalisat da sauri ta ce, me yake faruwa kike kuka? Khalisat ta ɗago kai. Umar ya guje ni, wai baya so na. Ni kuma I didn't want to live without him. I love him, he is my life. Ma'ida ta tsinci kanta a tsananin jin haushinta sakamakon abun haushin da ta ji Khalisat ta furta. Hakika baki da zuciya, kare ya cinye. Ai ka so mai son ka, amma saboda wawanci irin naki kin ki san wai sai Umar, mutumin da ya riga da ya daina son ki. Khalisat ta ce, ko baya so na, ni ina son sa. Ma'ida baki san Umar shine rayuwata ba. Sansa yayi gini a zuciyata wacce ba za ta taɓa rushewa ba. Da raina nake son shi ba da zuciyata ba. Kin ga kuwa ina rasa shi, ni ma zan rasa rayuwata. Sai ta fashe da kuka. Ma'ida shiru kawai ta yi, bata iya cewa komai ba saboda tsananin bacin rai da takaici. Sashen Khaleel. Cikin bacin rai ya miƙe daga kan sofa yana ciza yatsa. Sudes,
nayi da na sanin yi wa Suhailat fyade, kuma duk kai ka ja. Da baka bani shawaran nan ba, da ban aikata ba. Gashi yanzu ta tsane ni, ba ta daga wayana. Jikin Sudes yayi sanyi. I'm sorry Khaleel. Ni a gani na yin haka shi zai sa Suhailat ta yadda da kai ta aure ka. Amma ka yi haƙuri. Khaleel ya buga uban tsaki ya ce, zan iya rasa raina matuƙa na rasa Suhaila. Yanzu me ya abin yi? Sudes ya miƙe. Mu je gidansu mu same ta. Khaleel ya ɗauki shawarar Sudes. Suka nufi gidansu Suhaila. Ko da suka isa, suka aika yaro ya kira ta, amma aka ce ba ta nan. Zuciyar Khaleel kamar zai fashe saboda tsananin begen Suhaila. Ya kasa zaune, ya kasa tsaye, sai tun suntiri yake yi a harabar ɗakin sa. Kai haƙuri ka bari zuwa gobe, na tabbata za ta je wajen aiki. Khaleel ya juya ya kalli Sudes da ke magana, ya buga uban tsaki. Ya shiga wargaza ɗakin yana kukan zuci. Da ƙyar Sudes ya iya riƙe shi ya zaunar da shi akan gado. Khaleel ya ce, nayi nadama. Khaleel ya ci gaba da kiran Suhaila, amma ta ki sanarwa, ta ki ɗagawa. Sai ya tura da saƙon kar ta kwana. Na roƙe ki ɗaga kiran nan, ina da buƙatar magana da ki. Ta mayar masa da amsar cewa, ni bana buƙatar hakan saboda babu mahaluƙin da na tsana a yanzu duk lahiyar nan sai kai. Ka tsane ka cuce ni, bazan taɓa yafe maka ba, ka yaudare ni. Hankalinsa ya dugunzuma ainun, sai hawaye kawai ke tsiyaya kamar famfo. Yayi ta kiranta har kusan sau 50 daga baya ya ji wayar akashi. Ina son ki Suhaila, son ki kafaffiya ne a raina, ki yafe ni, na san nayi laifi amma ki yarda da ni, ina son ki. Suhaila ta jingina a jikin bango tana ta faman rusa kuka. Subhanallahi, lafiya? Kika haɗa kai da gwiwa kina rusa uban kuka? Wa ya mutu? Suhaila ta daure ta ce, ina tuna mahaifiyata ne, shi yasa nake kuka. Mama Asabe ta ce, haba ke kuwa, addu'a take bukata a gare ki ba kuka ba. Ki mata addu'a Allah ya mata rahama. Suhaila ta ce, insha Allahu. Mama Asabe ta ce, yauwa yar albarka, haka ake so. Allah ya mata rahama. Suhaila ta ce amin. Mama Asabe na ficewa daga ɗakin. Suhaila ta faɗi akan gado, ta ci gaba da kukanta. Tana tuna abin da ya faru da ita a daren jiya. Rungume ta Khaleel yayi, yana cewa, ina son ki Suhaila, ki yarda da ni, ba zan taɓa gudun ki ba. Suhaila ta ce, ka sake ni, ba na son kana rike ni. Ya ƙara kankame ta, tana ƙoƙarin ƙwace kanta, amma ina ƙarfin namiji da na mace ba ɗaya bane. Ya haɗa bakin su, yana sumbatar ta. Kuka kawai take yi, amma ya ƙi sakinta. Ta gantsara masa cizo a harshe. Dan Allah ka bar ni in tafi. Ni ba yar iska bace, dan Allah. Tura ta akan gado yayi, yana cewa ki yarda da ni, ina son ki. Sannan ya cire mata gyalanta, ya fita, duk ilahirin surar jikinta ya bayyana. Sai jin Khaleel ta yi a kanta, yana ƙoƙarin raba ta da budurcinta. Na roƙe ka, kar ka aikata alfashe da ni. Na yarda zan aure ka, dan Allah ka bar ni in tafi. Shi kan bai ma san tana yi ba. Ya fita hayyacinsa sosai, sai kuka kawai kake ji. Khaleel ya raba ta da budurcinta. A daidai nan Mama Asabe ta katse mata tunaninta da cewa, Suhaila, ta shiki zo ga bako kun mun yi. Suhaila ta share hawayenta, sannan ta fito. Gabanta na dukan uku a sakamakon wanda ta gani a falon nasu. Ya daga kai ya kalle ta cikin murmushi ya ce, na san na zo a makare. Kin san aikin asibiti ba hutu, shi yasa ban zo da wuri ba. Gabanta ya faɗi, ta zauna a kusa da shi, ta haɗa kai da gwiwa. Hawaye na son zubowa. Alaƙar da ke tsakani na da kai ina so daga yau ta zo ƙarshe. Umar, kar ka tambaye ni dalili, dan ba zan iya sanar da kai ba. Cikin zafin nama ya miƙe. What? Me ke faruwa? Kuma me yasa, ko na aikata miki wani abu ne ban sani ba? Suhaila ta yi ajiyar zuciya ta ce, ba zan iya sanar da kai dalili ba, amma dan Allah ka yi haƙuri. Ta miƙe za ta fice, ya kamo hannunta cikin sayayyen murya, kamar yana mata raɗa a kunne. Ki yi haƙuri, ki sanar da ni ko me damuwarki. Na yi miki alƙawarin zan taimaka miki ta kowane fannin, amma maganar alaƙa ta zo ƙarshe, ba na so kar ki ƙara furta haka. A nan zan ɗiga aya a wannan shiri. A madadin marubuciyar littafin Khadija Abdullahi Inuwa, sai shugaban shirin Mubarak Muhammad Mahmud, sai ni wacce na karanto maku
taku mai son ganin farin cikin ku a koda yaushe, Pretty nake cewa ku kasance da mu a mako na gaba. Za ku iya faɗin ra'ayoyinku a comment box domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Ɗan Albarka TV. Kar ku manta za ku iya faɗin ra'ayoyinku a comment box. Sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye.